Oh, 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 oh. Soyayya ke na bawa soyayya ta har abada da ke muna tare. Ke ce ta farko, ke ce ta fari, Fatima, ban ga wacce ta kai ki ba. Soyayya gaban jini ce, da ni da ke gashi mun dace. Ke na bawa soyayya na yi fice, in ba ke idanu za su makance. Ke tausaya, ke na bawa soyayya har abada da ke za na zauna Fatima. Ah